baban tinkiya, ka fita daga ido na in rufe. Nayi auren ma ban huta ba sai ka bibiye ni. Kuma Allah ya da wata rana sai kun yi ido 8 da mijinki. Ya ganki kin ganci ra'ayil aini ya sake ki a gaba na ji daɗi na ƙara gaba. Ai ko na sake ki. Billahi alladhi na sake ki. Ka sake ni. Anya ko kana cikin hayyacinka? Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Amarya, amarya. Kai. Allah ya ƙara wa kyau a inda ya dace. Allah wallahi. To rayuwata, sai ka dawo Allah ya kare mun kai. Ai wato ni da ke mutu ka raba. Ina maka fatan alkhairi amma ka kula min da kanka. Saboda ni gaskiya ban son a kalle ka, kuma ban son ka kalli wata. Inda ka sa gaban ka kai. Karki damu. Ai wato ni da ke mutu ka raba. Ko ban magana da kike wai in fita in kallo ta amarya in ba kalle ki bowa nake da ikon kallo. Ni fa kan fadin duniyar nan billahi lazi bari ki jin fada miki. Babu wata mahalukiya da ta kai in kalle ta. Su din banza. Ai wato karki damu. Ni yanzu zan fita kasuwa. Saboda kisa sai an dan fita za a samu na shan soyayyar nan. Idan babu kuɗi ku ba ku ce yauwa to zan ƙarasa. Amma dan Allah amarya. Yadda kika bani sako zan kula. Kuma na karɓi amana zan damƙe ta sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ne maka alƙawarin rayuwata. Kada kuma ki zo ki ringa tara mun yara 'yan mata ƙanana a cikin gida saboda ba alkhairi bane zaman su. Sai su ɓata ma rayuwar aure, su ɓata ma farin ciki, su shigan ma da ƙalubale cikin gida. Allah wallahi. Sai dada. Wahalalle kawai. In ban da kaddara ma me zai haɗa ni da kai? Wai wani karki shiga maƙota kaza. Saboda kar in bijirewa iyayena. Shi yasa na aure ka ba daban iyayena ba abin da zai sa in aure ka. Shi yasa na aure ka tafi kasuwar ka in tafi bariki na. Yanzu ina yin gaba zan samu wani alajin ya ɗauke ni. Wanda ma in yi in tafi kafin ka dawo. A sararre. Allah samu ga annabi Muhammadu. Allah samu ga Kai baban tinkiya. Atine? Kai baban tinkiya, ka fita daga ido na in rufe. Nayi auren ma ban huta ba sai ka bibiye ni. Sabon munafurci da sa ido. Kar ka manta fa, har iyaka an mana a police station. Shine yanzu zaka kuma biyo ni ko? Baka manta abin da ya faru a baya ba. Sai ka zo ka biyo ni. Zan yi maganin ka na rantsi da girman Allah. Ba ruwana da kai, ba ni ba kai, an gaya maka baka ji ba ko? An gaya maka baka ji ba ko? Da aka yi mana tsakanin da yake a police station su 'yan sanda 'yan sulhu ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sulhu. Shi yasa 'yan sanda suke yin sulhu. Dan sanda ne zai kama barawo ya satan ma kaya ya ce ayi kokari ayi sulhu. Tunda barawon gida ne ko barawon waje ne. Duniya fa ta shaida kai tsohon mugun munafiki ne. To ba ruwanka da ni ba ni ba kai. Ba ni ba kai ka fita daga ido na rufe. Ke da ka taki ji ta ba salo ta koda ko da ba ni ba kullu sarki wallahi ko tobe. Na yi shiru ne make ki ci mu mutunci. Bari in faɗa miki wani abu. Mijinki mutumin kirki ne na san ba da sanin kika fito waje kike ta gallafiri ba. Tabbas hakika bai san na fito nan ba. Me naka a ciki? Shiga shaga ba shanu? Kina mata aure kamar da ya ce kin sa hijabi kin rufe tsaraitin ki baki daya daga sama har ƙasa. Domin ranar tayin alkiyama ki ta san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma kin fito gelanki a wuyanki ba ma a fuskarki ba. Daidai ne mana. I'm so what ina ruwanka? Me damuwarka a ciki? Nonsense man. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mu tayi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallama munafikin banza munafikin wofi. Akwai munafika sama da ke? Ke giya da ido kamar tsohuwa ta fada masai? Akwai munafika sama da ke? Ke barin fada miki abin da baki sani ba. Wallahi tallahi rana dubu ta farawa rana ɗaya ta mai kai wata rana sai kun yi ido hudu da mijinki. Kar ki manta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata baiwa Allah aka aika mata da cewa ta zo gida mahaifinta bai da lafiya. Saboda mijinta baya nan, bata wanke kafarta ba, ta je gidan ba. Aka ƙara aika mata da cewa ta zo fa mahaifinta Allah bai rasuwa. Aka ƙara aika mata da cewa ta zo fa gida Allah ya karɓi rayuwar mahaifinta. Duk da haka bata je ba. Sai ta bari mijinta ya dawo ya bata umarni sannan ta je gidan bare ke banza a banza. Wai dan wake a hotel to billahi lazi wa rahmanu yanda kika fito ba da sanin mijinki ba. Wallahi mala'ikun Allah tsine miki albarkaki. Suke yi duk takun da ke duk taku ɗaya Allah ne yake son mala'iku suke tsine miki albarka. Idan Allah ware ai da ga miki to zamanin manzon Allah baki da sallallahu alaihi wasallam bare zamanin mu ne yanzu na yan sami na wa dana bai wa Allah ci ba aka aika mata da cewa ta zo gida mahaifinta bai da lafiya ta ce ba matsala za ta zo amma a bari mijinta ya dawo sai ta sanar da shi
aka ƙara aiko mata da cewa ba ta zo mahaifinta Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk da haka bata je bai da mijinta ya dawo ta gaya mai zamanin manzon Allah ma bare zamanin yanzu ƴan samina wa ɗana mu ƴan nayi ne fa bari na bari ƴar banza kawai zan miki gwar wallahi kuma Allah ya da wata rana sai kun yi ido 8 da mijinki. Ai ko na sake ki. What? Billahi allazi na sake ki. Ka ji ƙato. Wato amarya ba ki jin magana? Ba ki da mutunci ba ki da fadila mutunci ni mijinki ba kai faɗa miki ki ji ba ko? Saboda ba ni da mutunci ba ni da farillan mutunci a idanunki. Ka ganta nan mutumina har magana nake mata za ta wanka mari. To kai ina ruwanka munafiki. Shege alguggumi da hulanka he ka ce mai tallan karago. Wa ya sa da kai balle ka dauka munafiki. Ai ka san abin da addini ya ce mana mutum ko giya yake sha inda zai ce ma Allah ya ce annabi ya ce kai amfani da wannan abun. To wannan magana da kai ta sa na saduda dole abin mun kayata in dauke ta sama. Allah wallahi ni fa gaskiya na zo na gaya mata saboda so nake ta tayi a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ina magana kana magana matar ka ce fa kar ka mata ni abokin ka ne kuma ni tsohon munafiki ne alayan mu kowa ya sani amma yau munafurci ne ai yayi rana tunda na ce mata Allah ya ce annabi ya ce ko ban ga mata ba ko ban ga miki ba dan uwarki yi mata saki uku in ta idda sai in aure ta wanda ya isa ya sa wannan santaleniyar wacan saki uku billahi lazi saki ɗaya zan mata. Ka sake ni anya ko kana cikin hayyacinka? To ba zan sake ki ba uwar me kike din ai tunda ba za ki ji magana ta ba to ke ba kwa ba zan bi umarnin ki ba ki tafi gidanku. Ni uku ba na so miki kai ki ware ko Ba ruwana da kai ba ni ba kai. ba ki ware ba zan kada hayya Tage baki. Ku kasance da YouTube channel ɗin mai suna Baban Tinkiya don nishaɗi. hello baby kin ga dakata ki zo mu je mu yi abin da muka saba daki uku na kama a sabon gari muna gama abin da zan siya miki indomie har da kwai sai in baki 200 gobe ki ƙara dawowa Allah ya gafuru da yi mu shi zai shine mu sai mu daina abin da muke yi. To bakin tsugudidin munafiki. Ba da budurwarka kake waya ba da yayarka kake waya don uwarka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba bayya yaki fatan Allah ya shirye mu baki zagin ni ba. Fatan Allah ya shirya kullun yi muku muke. Wato zaka je sabon gari. Zaka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ku kasance da YouTube channel ɗin mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. A to jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan Annabi idan ka san kana yin zina ka kaurace mata. Idan kin san kina yin zina ki kaurace mata. Shi Allah gafurur rahimu ne. Duk abin da kai Allah zai yafe ma. Amma muddin ka mutu kana yin abin da Allah ya ce haramun ne. Kai ka san zaka haɗu da fashin Allah. Dan Allah dan Annabi mu kaurace wa harkan nan. Ba abu ne mai kyau ba. Fatan alkhairi.